Ya Allah, duk wanda ya mun comment, ya mun liking, ya mun sharing, Allah ka bashi ikon mallakan fili a wannan katafaren waje namu. Assalamu alaikum, in dai fili ne ku biyo sarkin filaye. Barkanku da zuwa Katamfe Extension. Waje ne wanda duk abin da kake bukata ba ruwanka, abin da in iska kake nema, ventilation already Allah ya riga ya yi wajen nishaɗin iska. Sannan kuma daga nan kana kallon dukkan abin da yake faruwa a cikin Abuja. Ka duba can fa NNPC ne, can CBN ne, ka duba fa har bila kana hangowa. Kun ga nan hanya muke ƙoƙarin yi wanda za ta fita da kai har bakin titi, main titi. Sannan ta saman can akwai wani hanyar da zai fitar da kai ta baya. Sannan kuma a ta nan muna da wata hanya again wanda zai saukar da kai ta cikin estate ɗin da suke zagaye a wajen nan. Muna da tsari guda uku. Muna da 250 square meter wanda za mu iya bar ma shi a farashi mai sauƙi miliyan 35. Sannan muna da 400 square meter wanda za mu sayar ma shi a farashi mai sauƙi naira miliyan 65. Sannan kakka manta muna da uwa 600 square meter wanda za mu sayar ma shi a kan miliyan 80. Muna da tsari guda biyu na biya. Muna da wanda zaka iya biya a lokaci ɗaya, muna da wanda zaka iya biya a hankali har ka mallaki fili. Kakka bari wajen nan ya wuce ka.